amma da wannan wulakanci kai Batula gani ne hali dai baya barin halinsa wallahi. Ba wani mai hali baya barin halinsa. Dan me za ki yi daki ki ce sai na zan fara dinki da alluran nan na zauna dabiya. Kawai sai duwa kike zare mun allura cikin dare. Saboda me? Yanzu saboda tsabar rashin aikin yi rasa abin da zan zo in zare sai in cire zare a cikin allura. In yi me da shi? Waye ki shiga daki ne duk duniya ga mun wanda ke shiga dakin nan. Na hana ki shiga dakin nan to ga irinta. Wannan wulakanci ne billahi ko zira mun. Garzali ya kamata ka rinka yin tunani. Haba Garzali. Saboda ga dan gidan wani wari ku. Oho. Mahaukaci ko? Kece mahaukaci ya mara tunani. Kece mahaukaci ya mara tunani. Dan me na hana shi dakin nan? Kullum sai shiga. Saboda me? Ko shiga cikin kika fito, nika ce kake da mu. Ai ba kaula san zaka sa ba. Sai ka sa munjaye. Munjaye zaka sa. Ga ma ku ta ku? Kin ga Batula? Wallahi zan magane ki. In ban mamaki ke ba sheke ne ki. Wallahi sai ban buge ki. Ni din? Wallahi. Duka ba. Kwani kuwa. Saboda na fuskanci baki da kunya. Wallahi baki da kunya na fuskanci. Na baki da kunya. Wallahi zan magane ki. Duk duniya ko ba wanda sai nan ilkaki. Aminu alaikum salam. Dan Allah, dan annabi ku dinga tsagaita wutar nan. An ja tsagaita wutar. An ja tsagaita. Ai mun lafiya ce ba zan magana ba. Ko ayi ba zai ba zan na faɗa. To amma ya ku bi sabillahi saboda an maka laifi sai ku ringa ballo koko in kuka fara duk makota suna ji. Wannan zama mana da mutunci ne ni ba na jin daɗin irin abin nan dan Allah dan annabi. Yanzu yara nake duba jarabawa su. Gaba ɗaya rikita ne wanda ya ci maki 5 na saka na sa mai 15 duk na rikice na kasa gane menene. Dan Allah dan annabi ku dinga daga kafar nan ba na jin daɗin irin wannan abin dan Allah ya. Duba jarabawa yara. Me kike nufi da duba jarabawa yara banza duba jarabawa sai da kai wallahi ka fita kai zan ci ma mutunci wallahi tallahi. Zan ci ma mutunci wallahi tallahi. Who are you by the way? Wai boka ne ba go kuma ni. Kai da kai shirme mu. Kai da kai UPE. Mu ko UPE muka yi. UPE. Universal Primary Education. Understand? Kuka yanzu UVE kuka yi. Get out! Ko in ci mutunci. Allah baka. Ki dan Allah ki rabar magana. Ina ta. Ka ji kunya. Zan magana ki ne wallahi zan magana ki wallahi sun kwara miki ruwan zafi billahi lazi. Alabashin kulmu iko ce ke cike da kurun zafin da doji. Wani juyi ko makanki. Kai kuma wallahi sai kuma tsoro. I'm telling you. Mu za ku na boko. Mu da kai boko ma lokacin da ban ko sisi mun biya ba. Aka dawo koya mana Allah ji kan ban malamin mu. Malam Abubakar Imam kai da Mr. Brown suna zo koya muku. Yanzu nan take time. I know what I'm doing. Sadiq, yana ganka da tarin takardu kamar takardun fili ko kuma neman aiki za a yi? Muktar, so nake ka bani guri inda zan zauna na duba jaraba yara. Makin nake na jaraba yara tun jiya biya gagara. So nake in samu inda zan samu nutsuwa na zauna ne aikin nan. Kaga lalle gobe za a ba yaran nan sakamakon su. Idan ban gama bai akwai matsala gaskiya. To banda abin ka Sadiq, a gida ba sai ka fi samun nutsuwar yin wannan aikin ba. Yanzu anan hayaniyar jama'a da yankan katako ai ba zai barka ma ka samu nutsuwar aikin ka ba. Kaga Muktar, tunda ka ji na ce ka nemo mun guri ka nemo mun. Me faɗa ki shi san inda yake masa yoyo. Ina da matsala. Gwara ai ta yanka katakon a gabana in za a rika zubo min tukar a kaina ina ji ni yafi min sauki. Akan ihun da nake ji a gidanmu ba na karnuka ba. Ba fa wanda zan boye maka komai bane. Wannan gidan namu babu daɗi, lamarin ya zama abin da ya zama. Tun jiya ake masifa. Yara sai duba musu takarda nake ina ta gwale-gwale. Ina saka musu sakamako ba daidai ba. A jiya a biya gagara. Yau ma dai irin matsalar jin ita ce a cikin gidan. To gwara in bar gidan na zo nan in samu ni sai yafi min nutsuwa. Ba zan iya aiki a cikin gidan namu ba da nutsuwa. Matsalar gidan nan naku ce dai har yanzu kenan. To ina ganin abin da za a yi shago za ka shiga. Za ka fi samun nutsuwa. In yaso 'yan hira ma in sun zo kawai zan ce musu na yi baƙo a ciki.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Aminu alaikum salam. Anti Batula. Na'am. Na duba cikin kicin din ne sai na ga ban ga abinci na ba. Shi ne nace ba sani ba ko haƙarsa bane ko yana ciki. To ni ma da ka gani na ɗaya da mai na ci. Ba komai ni ma ci zan yi a bani kawai ni ma sai in ci na ɗaya da ma. Aukai baka ma san na ɗaya da mai ba? To dan ni ma nan yunwan nake naɗa. Ba abin da na zuba a ciki na. Wannan susutu ɗin yayan naka ba abin da ya kawo bare a dafa a gidan nan. Kai ƙarshe ma sace cikin sa ya fita. Ni ban sani ba. Na kyauta. Ka bani aron kwano sai in je in siya. Ai ga kwanuka can a cikin kicin ka je ka zaɓi wanda kake so. Zuri. Ke Batula, da yake wacan baki da mutunci ne. Ke mai isa har abada baki da mutunci ne. Lokacin da ake rawan mutunci kina bacci. Dan wannan wa zaki bari da kwano ta neman abinci? Who are you bazan waye take wace take a duniya har da zaki wulakanta ni? Baki saba wallahi. Na hana kuma ba zan bayar ba. Wai ka zani ne ka kawo min cikin gidan nan har da kake tunanin san dafa in ba wa dan uwanka. Ban gane me na kawo na konawa abincin ki bashi ci mana. Har ni zaki wuri ki tsinka ni. Baki saba ba wanda da ya sai tsinka a duniya. Na san abin da nake yi. Har kana tunanin kai da naka ma abincin a cikin gidan nan? Har zan ma dauko in bashi? Ni me na ci? Baka dan wani abu da ka dan lanta mu. Na manta ban ga abinci bane ko wallahi shi. Very wonderful. May God bless you. May God bless your future. May Allah bless you and bless you are. Aikin banza! Kumburi ga doki saki ya ga raƙumi. Ai sai ka ce kudin ne ba ka da shi yasa baka bayar an daka ba. Me wuri kin banza. To ya ga tumu ni za ki ga wata wurin sai an ba ki shege niki. Sa'in da aka yi round off ina ki Batula. Gaskiya Sadiq, ni ina ganin bai kamata a ce har yanzu a titi kake cin abinci ba. Ya kamata a ce ka wuce wannan mataki. Wani mawaƙi da yake cewa in an girma a san an girma. Muktar ya kake so yin? Ai dole ce ta sani haka. Tun da kaga ina ci ni ma ba a sarri na nake fitowa nake cin abinci a waje ba. Ya kamata a ce ina gida. To amma matsala da tashin hankali irin na gidanmu shi yasa ne dole ka ganni na ci abinci a waje. Ba da tabbacin samun abincin a gida. To amma ni fa ina ganin Sadiq akwai maganin wannan matsalar taka. Kaga dai yanzu alhamdulillah kana yin aikinka kana dan daukar albashinka. Ya ishe ka zaka iya rike iyali me zai hana kai aure? Ina ganin in kai aure duk wannan matsalar za ta kau. Bare har ka zo ka ci abinci a titi kai abinci kuma sai dai ka ba wani. Gaskiya ne. Nakan yi wannan tunanin a mafi yawancin lokuta. Amma idan na duba irin yadda yayana yake rayuwa da matarsa a cikin gidanmu sai in ga gaba ɗaya auren ma ba shi da amfani sai in ga to in dai haka ake aure dan me zai samu mutum ya aure gaskiya ne to amma ina ganin wannan bai kamata ya zama dalilin da zai saka kare ba karfa ka manta kowa da halinsa yake rayuwa kuma ina ganin yadda na fahimci dai irin san da Sadiya take maka da nagartarta ina kyautata zaton Sadiya za ta zame maka matar rufin asiri. Waya kake gani? Babu shakka. Hakika ina da kyakkyawan zato ni kaina akan Sadiya. Kuma idan har Allah subhanahu wataala ya tabbatar da haka, to ina ganin ni ma ba wata wahala zan sha ba. Tunda dai muna da gidanmu na gado, kaga ɗaki nan na bangaren kawai zan dan gyara dan yabe shi abin da ya kamata. Yawwa. Tunda ba ni da wani tashi hankali da gari tunda ba haya zan kama ba.
ba kuma wani sabon gini zan yi ba. Gaskiya. Kaga ko insha Allah akai haka ina ganin komai zai zo da sauki tunda Sadiya dai na san komai na rika a hannuna a matsayin sadaki. Sadiya za ta karba. Gaskiya. Insha Allah. Na yadda. Ina ganin dai hakan kawai zan yi ba maki Allah ka mafita tana in samu sauki. Alhamdulillah. Shine abin da nake tunani. Allah ya datar da mu. Amin amin. Ai gara ayi mu sha biki ba. Allah ya samu dace. Amin amin. Allah ya tabbatar da alkhairi. Amin. Ai ni bari in gaya maka. Ai ni ina cikin godewa Allah saboda ba don komai ba. Duk macen da ta sami malami makarantar Islamiyya. Kaga me kake? Ilimi na ƙara faɗaɗuwa. Ni kuwa kan ai sai dai in godewa Allah. Da Allah ya bani zundume min malami kamar ka. To me zan ce? Ai sai godiya Ubangiji. Sadiya. Baki da aiki sai idan na zo. Ki sa ni a gaba ki ta ziga kina ta yabo. Ni fa gaskiya a bar abin nan haka. Kar ki je ki kumbura min kai zuwan samu matsala. Ni abin da nake so in gaya miki shine akwai magana da nake so mu yi da ke muhimmiya. Shi sa nake so ki tattaro hankalinki wuri guda domin magana ce ta musamman. To albashiranka. Goro. Ai ni a koda yaushe. Idan ka zo gurina nutsuwa nake in tattara hankalina gaba ɗaya. Saboda na san wanda nake kusa da shi zan karu. A wannan karan magana tamu ba tamu ce ta yara ba, magana ce ta manya. To, ikon Allah ina ji. To, abin da ake magana a kai shi ne, ya kamata a ce daga wannan karan, wannan tsayuwar da muke anan, wannan zaman da muke mana tattauna, to ya zamto zama na gaba a ɗakin mu zan yi shi. Yalla haka sa na ji kunya. To ai haka yafi kamata. Ko kuwa amma da mu zo mu ta maganganu a nan ana ta abuna tunda dai abin da ake da bukata dama a san menene abin da ya dan jinkirtar da mu magana ce dama ta in bincika dangane da halayenki na jiya ya abin yake. To alhamdulillah duka iya binciken da na yi da ni da magabatana an tabbatar da cewar babu wata matsala kwaya ɗaya daga gare ki. Saura da ni kuma ajiya ya nake. Ke kullum na zo na sashi a gaba sai ki ta yabo bisa billahi ya kamata in ji menene sakamakon mutanen gidanku domin a huce gurin. To ainihin me zan ce sai dai Allah ya tabbatar mana da alkhairi. To Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Amin amin. Allah ya sa a yi asa'a. Amin. Kuma Allah ya kaɗe mana fitintunu ba fitina ba. Amin. Sadiq, na ji daɗin da ka bajo da wannan magana. Kuma dama inda mutum ya kai mazarin kamar da kake, kuma aka yi sa'a yana da abin yi to abu na kuda ma shi ne ya nemi abokin zamansa. Kuma na ji daɗi da ke har ma ka rage ma aiki na, kai ma ka je ka yi bincike daidai gwargwaron wanda kai. To ni ma kuma zan ƙara yin na binciken. Insha Allah abin da kai ka sama nema na samu in ya haɗu shi kuma ajiya tsaye da magana guda. To Allah ya saka da alheri. Amin ya Allah. Na gode. Allah sa da mu za'a yi. Allah ya ja kwana. Amin. Allah ya ji kan magabata. Amin amin. Allah ya ƙara lafiya. Amin amin. Dole ne magana. Dole. Magana tun da kuɗi na ne, haƙƙi na ne. Saboda haka kai ka gaya mun kace min za ka bani. Gaskiya ni sai ka biya ni kuɗi na. Na ga miki ba albashi ba. Ta na ce bari albashi na ɗauki kuɗin ki maki mana. Ya ka dai ana biya zo in watsa miki kuɗin ki. Ka watsa mun. Kuɗi ma suna da daraja garzali. Duk daraja sai bai kai ɗan adam ba. Bai kai ɗan adam ba. Ki cin mutum da ba ki cin mutum din jiya. Yau a Sadiq. Yau rana. Ya mana san da ka. Da aka ce assalamu alaikum ce ake amin wa alaikum assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ka san ai jahila ce ni sai ka koya. Mu ko jahila ma? Sadiq. Ni dai dan Allah me ne zaka tambaye ni gwara yin baka amsa tafi. Yanzu kai Sadiq saboda girman Allah in ban da rashin sanin darajar yan uwantaka muna uwa ɗaya uba ɗaya da kai wai ka tashi aure ba za ka gaya min ba
wai sai zancen nan je ta a tasha an jana labarin nan a wannan ya wata wuri wallahi ya idan Allah bana so ka fassara abin nan da haka ba haka bane ya za a ce ne aure ko ba tare da na gaya maka duk duniya ina da makusancin da ya wuce kai to baka shin mai gaya maka zance a tasha baka faɗa wanda zan ce naji to bari mu maka da kai ka fahimci da abin duk duniya ni dai wanda na san ya san magana nan daga gare ni sai dai kawo kuma duba ne daga kaga ai kawo gabe ki da kai ya za a wani abu na aure ya kaga shi kamata ce na fara tunkara kafin da wurinka kaga Sadiq a wannan magana baka da laifi mita ce irin tashi shi aikin sa kenan da an yi abu kalilan ya dinga mita ai gaba da gabanta dan kaga ya kawo menene yanzu kai makar kunya za ka ce wani wai kaga ya kawo wai shi ne a gabana baka san zamani ba kai duk tsiya dai ka san ni BSc ne fa ne BSc ne ne shi kawo ko firamare bai gama ba mutumin da ya fi ka ilimi ko mai girman sa gaban ka girme shi in dai ka fi shi ilimi understand this language to kai ni abin da ya sa ka ga har ma shi na fara tuntuɓa ka san sha'anin aure an ce ana son a ɓoye nema kuma idan abu ya tabbata in sai a bayyana to kuma akwai babban muhimmin dalilin da ya sa na neme shi din saboda ina so ya taimaka min gurin bincike saboda ka ga rashin yin bincike shi ke jawo wani sa'in a yi aure sai ka ga matsaloli suna ta biyo baya domin gudun kada a yi kitso da farfata shi yasa kawai na ce bari in ga masa na ɗan bincika min da a ji halayen yarinyar da gidansa da dai sauran wasu abubuwa makamantan wallahi ko ba gari ta ba na je na kwaso auni kana nufin haka to ai yadda baka yi bincike ba haka ni ma ban yi ba dan da an yi bincike ba zan zo in aure ka ba amma da ba ai ba shine muka haɗu guri ɗaya muke tayi an ce lokacin sana'in yan mata a unguwarsu hawiwi suke sha yan mata unguwarsu wuyoyi garzali ni ba ce ke ba amma dai ce an ci yan mata lokonku hawiwi suke sha to burkutu muke sha kuma a haka muke shan burkutun ka gan mu kuma ka je ka ɗauko ni ka dinga sintiri ba sanyi ba ruwa ba zafi ka kawo ni cikin gidanka ka ajiye kai garzali 300 nan ce ba sai ka biya duk wannan kama da kake na san akan magana 300 nan ce kuma sai ka bani ita ni na iya tafiya ji ka ki fa abin da nake wala sai na faɗa ba za ki to da makina ba ni ma yadda za ka faɗa ni ba tsoron ka nake ji ba garzali to shikenan ka faɗa a cikin gidan nan kuma gari ku ce ko za ki mutu ma na wallahi ba zan biya ba na tuna yau wajen wata ko biyu ne ai an taba kawo takalmi za ki saya a nan gurin ni na cika 300 wallahi ba zan cika 300 ba garzali sama da ƙasa akan 300 ba za ta taba haɗewa ba da sanne za ka zo ka kawo 300 haka na godiya kenan na gida anan da ake ji yanzu ba wai kudi ake zuwa a gini da shi ba alat ne alat ko wallahi to ka ci alat in an turo ka ci garzali 300 da hannunka za ka zo ka miƙo ta haka na godiya Amurza ta ango. Ki ci abincin nan. Kai za ka ba. Mashi. Yau, oke ba. Kin san me nake son ganin ki? Ina son zan dan fita. Akwai wani abu da yake faruwa. Nake son je maganin matsala. Gaskiya. Haba dan Allah dan Allah. Ka duba ka gani fa. Kwana fa nawa fa ake yi, sati 3 fa ake yi fa. Ba inda mutum yake fita kai kuma kawai daga jiya nan sai ka ce mun za ka wani. Ya. Akwai wani abokina. Kafin bikinmu mun yi magana da shi. To shi bai samu zuwa ba. To da haka yanzu sai ki ga mun cewa yazo. Ni kuma gaskiya bana so daga tarewa an riga gayyato abokai suna shigowa cikin gidana. Wannan dalilin yasa nake ganin ni fa dan Allah nan annabi gaskiya ba a kai jiyan nan sai ka ce mun wani za ka fita. Karki da bana so ne a samu matsala gwara in tare shi a can bana so su riga zuwa gidana. Ya to kai ma alƙawari kamar yaushe za ka dawo. Da wasu zan dawo to ina zan je. To kamar yaushe za ka dawo. Ba wani shi ne abin da nake gaya miki in kin gane ba wani ɗaukar lokaci zai ba insha Allah. Sai wani sauri kake yi so kake yi da ka fitan ne. Ba wani dade ba zan ba matsala. Ba matsala. To wai ina zai?
me kuma ya rage mutum daga matata a cikin gida? Ha? Kawai dai kar a ga mutum ya bulun buɗi ne a ce daga tariya an neme ka rasa. Ka makale a gida shi ta kawai da mutum. To amma dai gaskiya ni da kuka da ka sun ba na so. Ba ki da matsala dai. Ba zan daɗe ba insha Allah. Dubu zan ka. Insha Allah. Kai alƙawari. Tutun yaushe ta tuna wani daga domin me zan je gani? Ga banki na a gida. Ai ba sai na je wani ATM na yau ba. Ki a gida kuma zan je zauna a wani guri. To shikenan. Mijin ta ka. Ni ba na san ne ta daga waje ma da jiyo minki. Ba haka nake so ne. Kai tabbace ne ba ka da matsala. Kai ke to sai na da. Thank you. Salamu alaikum. Kamar su ta ango. Na'am. Amarya ya shagali ya biyan bukata yan ra'ayi. Ina? Na kwana da an tashi lafiya? Kamar su ta ango. Amarya awaya. Gaban namu nake ne? Amarya ango a saka shi. Batura. Na'am. Ke har abada ba za ki bar rashin mutunci ba. Ke da abin da za a zage ki, kin iya shi. Kai gudawa ne sarkin rashin hakuri me nayi kuma? Yanzu ke saboda rashin mutunci don girman Allah. Kazan nan da ake saya duk mutumin da ya aure akan sai kaza a dora a ajiye a cikin amarya, amma ke saboda abun kunya da an gaji maita kika zo kika cinye. Ni din? Kware kuwa. Ai da kai muka dace. In je magana kaza ne tare muka ci da ni da kai. Wata kaza ce wai? Au ka manta kazar da ka ci akan tabarma kana zuba min zance? Ai ita ce. To kin yaudara. Ai da kanka dai. EFCC should come to this point. Wannan EFCC za ta shigo cikin wannan magana. Su kama ni? Kware kuwa. Su kama mu dai. A ina tabbatar miki da ke da wanda zai ce wai maciji ya haɗi miliyoyin nerori to a sa kwa ɗaki a kulle. Kai kuma kai ne ka ɓoye wannan katon birin da ya saci duk miliyan 70 ya je sai ayaba ya ci. To ka gani da kai guri ɗaya za a haɗa mu. Ke ni wani jiha ba kaza wace kuma wani jiha kifi ne ba. Garzali wannan fa borin kunya da kake na banza ne tsoka ce fara tas ta kaza ka rinka linzuma akan tabarma kana zuba min zance ba wani kifi. To yanzu za ta shi. Hauka ake yi. To Garzali ya ne abun kunya bayan muka bashi ba gaba ba. Barauniya? Ki abun kunya ne. Wannan. Barayi dai. Aka iya kaciya duk kuma kaza zai zo yanzu ya nemi wani surutu na banza da na wofi. Yana ci ne mun santi. Gaskiya kawo waɗannan abubuwan su suka sani yanke shawara gwara in zo in same ka saboda tun baya ya Garzali haka yake daga shi har matar tasa idan suka rikice abubuwan ba daɗi hankalina yana tashi wata rana zaman gidan gagara ta yake da yawan lokuta kafin makotan musu saba haka za su rika aikowa su ce lafiya wani ya zo maka a kwane ya ɗauka wata musibar ce ta faru a cikin gidan haka zan dai nuna musu dai abubuwa dai haka dai ba matsala dai na samu har suka zo suka saba to abin ni ina ta addu'a ina ta iya kokari na to naga abin ya ki bari har kuma gashi yanzu al'amuran sun zo sun ƙara ta'azzara ga baki a gida amma ba sa daga to in nayi masa magana ya ce in dina shiga shi ai shi yake gaba da ni don haka in dina cewa zan masa gyara ya ce ya fi ni kaza ya fi ni kaza ya fi ni kaza to abin ya yawa gaskiya shi sa na ga to tunda dai ni gaba yake da ni kawo kai kuma gaba kake da shi waran zo in same ka maka bayani in yaso in dai da yanda za ya dan ja masa kunne a masa fada ko Allah zai sa a samu sassauci ko da bai daina gaba ki dai ba ni dai kawo dai sai dai ka shiga cikin lamarin nan gaskiya to Sadiq ka dai kara hakuri kaga kai ne karami kuma ni
abin da ke damuna da Garzali mu'amalarsa ɗabi'unsa gaba ke ɗaya bai ma kama da gidanku ba. Na rasa ina ya samu su. Shin ko shasha yake ne? To ni dai ban san yana shan wani abu gaskiya. Kawai dai halin ni dai abin wani iri dai ba. To amma duk abin da ke nuna ba ko bai shasha ai sai haka. To kai dai Sadiq abin da ke so ka yi biyayya. Shi kuma ka kyale da shi. Ai yanzu dai shi ba wani za doka bane ba amma dai nasiha ba za a fasa yi masa ba. Zan kira shi ba da yamakin. Ka je ka yi haƙuri. Ka ci gaba da haƙuri. Ka daure. Wata sai labari. Zan kira shi. In ma in ya zo zan gaba ya maka da shi. Na gode. Ka ci gaba da haƙuri. To ba ku. Na gode. To, yaya? Za ka kawo in saya ki ci sharan mana. A'a. Haba ke ko yaya? A'a ni ba zan baki ba. Me yasa? Ki ce na kashe ki. Saboda ba a gaji arziki ba. Yar guntuwar kazar da na ce na ɗauka a ɗakin ki shine aka dinga ya maɗi da ni a gari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yaya. Ya za a yi ɗauki zancen kin kai makota? Haba yaya, na rantse miki da Allah ni ban san wannan zancen ba ko shi Sadiq din ma sai da ne masa gargadi na ci kai ya gaya wa yaya. Idan har magana bata fita ba, zan ji ne a makota. Ana ta yawo da ni kamar gora akan yan mata, akan yar guntuwar kaza. Ni matsa ki bani guri ka mun wani sharrin matsa. Allah ya bani. Ki matsa ki bani guri a mun. Allah ya bani.